lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yau a ce sai mutum yayi madugo zai zama mutum a gurinku, sai mutum yayi homo zai zama wani a gurinku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ba zan yi ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Masoya ine kowa da kowa fatan alkhairi da fatan kowa tashi lafiya. Allah ya saka amin. Ni a iya tunani na a lissafi na duk wanda ya san kai san waya kai san labarin ka ba zai dauko takarda haka yana karanta labarin ka ba, sai ya duba cewa ya faɗi labarin ka. Ba haka ake bada labarin mutum ba in dai mutum ya san ka. Duk ba wannan ba. Da farko dai wannan bidiyon sani aka yi na yi shi, inda ba dan an sa ne bidiyon nan ba ni ba zan ƙara fitowa ne magana bidiyo akan wannan ishun ba, saboda ma'aifiyata ta yi min magana, ta ga ana ta zagi na kaza kaza wawa, ta yi min magana ita bata ji daɗin abin da ya faru ba, kaza na bata haƙuri, kuma ta ce kar na ƙara yin magana, kuma insha Allahu rabbi na yi alƙawari ba zan ƙara fitowa ne magana ba. Yanzu ma sani aka yi, 'yan gidanmu ne suka saka ne wannan bidiyon na yi posting, inda ba da ma da ba zan yi bidiyo na postin ba. Akwai wani wanda ya dauko hoto na saka yake ta zagi na, aka tuttura min nake kalla yake ta zagi na, yake cewa wai ni ina lesbian ni kaza. Ni samha na rantsi da Allah, na rantsi da Alkur'ani izu 60 ban taba yin lesbian ba, ban san ma ya ake yin shi ba. Kuma ni samha na rantsi da Allah, na rantsi da Alkur'ani izu 60 ban da wata kungiya da nake ciki na lesbian ko na wani abu, babu, ban san shi ba. Kuma shi wannan wanda yake magana yake zagi na rantsi da Allah, na rantsi da Alkur'ani izu 60 ban san shi ba, ban san daga inda ya fito ba, kuma ban san waye ya saka shi ba, ban san shi ba. Da wasu waɗanda suka fito suke ta magana a kaina, suke ta batanci, suke ta zagi na, suke ta min sharri da kazafi kala na rantsi da Allah, na rantsi da Alkur'ani izu 60 ban san su ba, ban san daga inda suka fito, kuma ban san waye ne ya saka su ba. Abinda aka saka ni faɗa a wannan bidiyon kenan, shi yasa ne wannan bidiyon saka ni aka yi na yi shi yasa na yi shi. Insha Allahu rabbi ni samha ba zan ƙara fitowa na yi magana akan wani ishu na faɗa ko na ba, kuma dama ni ba faɗa nake da kowa ba, ko wanda ake tunanin ma ina faɗa da ita ma mun yi waya da ita tun shekaran jiya muke waya da ita, ko jiya ma mun yi waya da ita. Ni ba da ita nake yi ba, sabgogin gabana nake, kamar yadda ita ma take sabgogin gabanta, ita ma kuma ta san haka. To insha Allah rabbi wannan shine bidiyo na ƙarshe da zan yi akan dai wannan ishin magana. Ko me za a ce a kaina, ma'aifiyata ta ce kar na yi magana, kuma insha Allah rabbi ba zan yi magana ba. Ko da za a haɗu da ni a kashe ni a yanka ni, wallahi tallahi ba zan yi magana ba. Zan bi umarninta, kuma umarninta nake bi, dama shi yasa nake ganin ci gaba a rayuwana. Insha Allah rabbi ba zan ƙara yin magana akan wannan ishin ba. Nagode ine kuwa. Sai yar wahala da ke nake yi mahaukaciya, sai wani ziga ki ake yi. Wallahi in kika yi wasa TikTok sai ya haukata ki, ana ziga ki wa ana ce miki wa baki da hankali, ke kuma kin yadda a cewa baki da hankali. Har wani abin alfahari ne a dinga ma kirarin kai mahaukaci ne. Bazawara ce fa ke, ƴaƴanki biyu amma kin gagara yin hankali. Kar ki duba kan ke yar wahala. Ƴan wahalan ma suna da yawa. Ke akwai yar wahala ma sama da ke, kin zo kin ce ƴaƴanta biyu. To ke ƴaƴanki nawa? Ƴaƴanki nawa? Ke ita ta samu ƴaƴa guda biyu wa'anda koda bayan baranta da su dinga yi mata addu'a domin Allah ya gafarta mata. Maybe ta sanadiyar wannan ƴaƴan da ta haifa, duk wani abu da take yi Allah ya gafarta mata. To wallahi tallahi dan baki nan da 24 hours ki zare wannan bidiyon, duk da ban san ko da wa kike ba. In ba haka ba zan baki abubuwa guda uku. Na farko, ko ki cire bidiyon nan. Na biyu, ko ki fito ki bada hakuri. Na uku, ko ki bayyana mana wace ce, ko kuma in ajiye miki sakon zagi wanda biki taba tunani ba. To ke banda ma kin mai da mutane gidadawa dan han cikin tsakiyar tsamiyar tsaroran tsaro inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta fashe. Kirin din ya fashe. Ta fashe.
wallahi kai ku jira ni da Allah gobe in Allah ya kai mu zan dawo ko zuwa nan da anjima zan dawo ku jira ni kuma bari in faɗa miki abin da baki sani ba wallahi ko yanzu kika daina yin abin da kike yi a TikTok kin riga da kin jawo kanki abin magana kuma sannan kin jawo ƴaƴanki abin magana ba fa za ki gane hakan ba sai yayin da aka zo neman aurenki ko kuma nan an jima kaɗan in aka zo neman auren ƴarki ko kuma ɗanki idan ya tafi wani gida neman aure anan za ta gane cewa ashe wannan ballagazancin da kika dinga yi zai taɓa rayuwarki kuma zai taɓa rayuwar ƴaƴanki ni da fara dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una inna lillahi wa inna ilaihi raji'una Allahu rabbi la ushrika bi shay'an a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wai yau wannan matar ita ce ta fito take yi wa wata wa'azi kuma wa'azin a social media take yi wa wata wa'azi kin manta akwai bidiyon ki a baya wanda kika dauko naira 1000 kika yaga ta kika goge hanci da ita kika jefar akwai dubbannin mazaje masu jini a jika wasu suna da aure wasu ba su da aure za su je kasuwa tun karfe 8 na safe har karfe 6 na yamma wani sallamar sa 300 ne wani 500 kin dauki 1000 saboda biki san daraja arzikin da Allah yake yi wa mutane ba kin goge hanci kin jefar to kin ganna a wannan yanayin wa'azi ne kina gani na nan kin san cewa ni ma dai baraka nan bane ba to billahi allazi huwa rahmani ki shiga taitayinki na rantsi da girman Allah ki shiga taitayinki in kika ce irin wannan zaki idan kin sha Allah ya tsinan albarka wallahi ba za ki sha ba in rabbi ya ce zaka yi in ya ce ba za ka yi ba za ka yi ba kuma komai lokaci ne ki jira lokacin ki zo ba wai sai kin taba wani ba ko sai kin taba wata tukunna zaki samu followers a TikTok kowa ya san yacce zai yi ya samu followers a TikTok zani ne in ka ga dama ka daura in ka ga dama ka kwanci kowa da kike gani a rayuwa kwallon shege ne hakuri ake yi na rantsi da girman Allah to ai baka ga dama ce ma bata samu ba kuma wallahi mukunci wanda yake damun ki a ranki wallahi shi zai din hasada ba ita za ta kashe ki babu inda zaki je na rantsi da girman Allah mahaukaciya jahila kin je kin baya ya guda 3 a can a ajiye kin bar su kin tawo nan kina yawan tazubar kuma yanzu kin zo kina challenging akan me yaya biyu wanda gashi da bakin ki har kina kazafin cewa wai da aure wai mace wai da aure kuma ta fito wai tana wannan abun a wani garin jahilci za a aikata wannan aikin kuma iyayenta suna gari kuma iyayenta suna nan kuma banda mahaukaciya ce ki dabba ce ki wallahi hasara ita take damin ki wallahi babu a yadda daukaka ba Allah baya kawo mutum daukaka amma wallahi ke dai hasara ce take damin ki kuma in zaki kula ki gane annabi ya faku ki koma ki gyara halayenki ki koma ki gyara in ba haka ba kuma to wallahi aka zaki kare to ke in banda ma kaddara da bala'i da masifa me wani inna lillahi wa inna ilaihi raji'una yau a ce sai mutun yayi madugo zai zama mutun a gurin ku sai mutun yayi homo zai zama wani a gurin ku inna lillahi wa inna ilaihi raji'una ba zan yi ba talauci ba hauka bane ba talauci ba hauka bane ba da zan je in yi abin da na san al'arshin ubangiji girgiza yake yi kun dade ba ku yi min shari ba kuma kun dade ba ku zage ni ba murza ba za ta yi madugo ba murza ba za ta yi homo ba kuma Allah sai ya daura ni akan ku Allah ya bi ku bi izinillahi Allah ba zai taɓa bari na shiga cikin wannan halin ba kamar yadda nake zaune da iyaye na lafiya cikin girmamawa in ma taimakon iyayena nake ai da halakina nake ciyar da su kuma gurin sana'a ta ce da ni da shi nake ciyar da su amma ba zan yi maɗigo ba zan yi homo ba dan Allah daga nan an mahadi ya bayyana kun ta cewa kaza a kaina kun ji zan yi rayuwa a haka kuma in Allah ya yarda sai Allah ya tona muku asiri a duniya sai Allah ya tona muku asiri a doron duniya insha Allah sai kun haɗu da tozarcin ubangiji abinda al'arshin ubangiji yake kadawa a shine za ku dinga rinjayen mutum idan bai bi ku ba shine dan iska wulakantacce a idan ku in Allah ya yarda ku jira sammacin ubangiji ku kadai ire-iren masu irin wannan madugon na yadda kamar yadda mutane suke cewa ina aikata matsala ka taba gani ko kuma ka taba shaidawa ko kuma ina yanda aka yi fa ina rayuwa ta ne kawai don in ba mutane nishadi amma wane ya ce kaza akai ku je ku tuhumi asalin masu laifi ga su nan nasiha ba haramun bane idan kai wa dan uwanka musulmi nasiha ba haramun bane ba
amma ga asalin inda ake laifi gastan kuma ana kallon su a doron duniya an kyale su sai ni ni murja inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ni annan wai ba wanda zai zo ya make mun wannan shegen bakin na shiru da shi shegen surutu ya wannan hadiya aku ya ilahi to nan asiri ne yake tina kuma to nan ban kadan nan haddani a ciki kun ga ku ai dole in bukata a make mun wannan bakin nawa in yi shiru da shi billahi lazi to duk gabaki ɗayan mu ina matan nan da ni din da suwaye da ake ta aure kaza na rantse da girman Allah kowace tana so ta yi aure bari ka ji in gaya muku kuma ba mijin auren aka rasa ba kuke saurare ni da kyau ni din da kuke zagi din ko wani abu ni din ce dai taku ni nake tonan fallasa nake ban kada ko ba a so sai dai a yanda to wanda bai rufa kansa ma asiri astaghfirullah ku dai gane kun dau haske billahi lazi da ana son ayi aure kuma ba miji aka rasa ba na farko mun riga mun nuna wa duniya cewar mu ƴaƴan masu kuɗi ne ko wani abu alhalin mu ba ƴaƴan kowa bane nan mu ne nan fada can shiga gidan biri shiga gidan kwata ake dan samu a dan yi kuɗi a dan sai kayayyaki a sai lasalasai idan Allah ya yi da kyau a sai ƴan gwangwani ake murzawa ko wani abu mun riga mun nuna wa duniya asalin gidan iyayenmu sai hakuri kuma sannan kowa ma hakan take idan ka je ka bi diddigin gidan iyayensa wallahi wasu sai ka zuba musu da hawaye to amma mun riga mun nuna muku cewar mu ƴaƴan wasu ne mu kaza ne ta yaya za a yi sannan kuma shi mai kuɗi da yake kashe mana kuɗi yana son mu ai ba shi muke so zamu aura ba shi dai kawai yana kashe mana sannan kuma saurayi da muke so wanda zamu aure shi kun gane shi kuma ba shi da shi ana tsoron daga kin aure shi a gaba ki da komai a tattare da ke a ringa cewa dama ashe wanta ƙarya take yi ba ta da kuɗi ba ƴar masu kuɗi ba ce ba ko wani abu to an riga an gama kuma duniya ƙarya to wannan kawai shine dalilin da yasa gashi nan ana ta tsofewa na farko ana jin tsoron a auri mai kuɗi ga saurayin da nake so a cikin zuciyata shi kuma na bar shi a titi kan in ji labarin ya aure da wata sannan shi kuma mai kuɗi in ta ɓata lokaci na saboda ka in rabu da shi ko kuma in rabu da wasu su dan akwai masu su da yawa talin yawa a zo a ce ta ƙare min kaza sannan kuma dama a ƙarya ce gidanmu ba su da shi kun ga dole sai dai ai haƙuri da yanda yanayi ya aje kuma akwai wani abu idan ka rasa tawakkali ka shiga uku a rayuwarka idan ka rasa tunanin cewa Allah ne mai yi ka shiga uku wallahi kar ku daɗa kar ku raga wannan dalilin kadai shi yake hana a yi aure an riga an nuna wa duniya cewa mu ƴaƴan wasu ne alhalin kuma mu ba ƴaƴan kowa bane dillalin kashi mu ne kan muke watan garaririyan mu a sa shadda mai kyau a ce kaza sannan shi kuma mai kuɗi da zai aura dai kun ji dalili ga saurayi kuma a gefe sannan ba da bayan haka ana tsoron idan an yi auren ko akwai dalilin da yasa zai aure ki daga baya ya watso miki mummunan saki ki fito a ganki kiyaki ya ragaje ina za ta koma ba gidan ubanta ba da aka yi muku ƙarya aka ce yana da shi ko wani abu to an je gidan uba an ga yarinya duk ta ragargaje ta lalace tallata kaga kenan ba kuɗi a gidan uba to shine aka rasa yacce za a yi ake ta zama a haka Allah ya sa Allah mai iko Allah mai yi yanda ya so duk inda na kai da munin nan nawa da shafe-shafen concealer nan nawa kun ga wani bawan Allah ya ce yana so na wane ne wallahi godiya nake ba Allah shi yasa kuka ga wuya na makale ta a nan gurin concealer ana cewa to go sai in dauko in maka ta Allah mai iko mai yi yanda ya zo ai shi miki da kuke a wannan shi masoyi ne ba daɗi in maka zancen iyayya bai kamata ba kawai dai irin barin dan fesar din nan ne ai shi maki da kake ganin sa ko kuma in ce mutum kafin ka zauna kai rayuwa da shi ka fara ɗauko labarin ka na ƙarya ka watsa mishi ta yanda zaka gane shin wannan abokin zaman ka ne ko kuma abokin gaskiyar ka ne anan kake gane asalin masoyinka saboda duk inda ka kai da wayanka to dole akwai makiyin da baya bayyanuwa amma wannan makiyin shine ya kowanne illa a duniya ka zauna ku yi labarin ƙarya shiryayya kai da shi sai ka ga aya zai kalle ka kuma aya zai dauke ka tallafi zai baka ko kuma menene dai da wani sauran su kun dai dawa suke kai aka ce idan kana so ya ma wancan karin maganan dan girman Allah idan kana so ka gane asirin ka ya fita duniya samu munafiki ka ce na zo mi sirri da kai yanzu zaka ji shi a duniya yanzu sai ga ana dauki ba dadi ai ni kaina ina tsoron batawa kaina rai dan yanzu in na batawa kaina rai sai in yanko abin da zan zo in ta dirka kaina ga gabar na gabas ga yanda take to shi haka mutun ya ta kafin ka zauna da shi to ka ci maganin zama da shi sannan idan kana so kai nasara a guri to dole sai kai kasa da kanka sannan idan kana so ka ba wasu illa to dole sai ka mai da kanka yanzu za ka yi wa mutum illa ta inda bai taba tunani ba
to haka mutum yake ka zauna da shi sosai kai karatun ta nutsu kafin ka fara mu'amala da shi ka san waye shi zauna kai magana da shi wacce ta shafi rayuwarka amma ta banza sai ka gani yaya za a kare rayuwa ni haka Allah ya yi yar Ibrahim mu zauna Allah ya maka gafara Allah ya sa ka haka Allah ya ɗaukaka darajarka Malam Ibrahim nawa Allah ya ɗaukaka darajarka Allah ya shi maka albarka haka muke zama mu ci hiranmu in nayi ba daidai ba yanzu ku kalli ku gani garin irin wannan shegiyar rayuwar ta san duniya ga ta nan anan baya kun sa na tuna min saboda shekaran jiya na zo na faɗi sirrin ta tare na akan kwana saboda ta fi ƙarfi na ta shaƙe min riga ni kuma na kai ta gurin yan bijilin ka a zo tarihi ya maimaita kansa anan baya take ku zo ku ga girman wannan baiwar Allah wallahi sai abin ya ba ku mamaki ni ba zan iya ba gobe ma ta ƙara tare min hanya kawai sai da safe kai kuma na gode kaji na gode bawan Allah waiting for the kai ba san iya ba amma dai na san kalmar so ce da ya bada kyau ina da kyau sosai sosai ma ai ni da ma ka so ka dada burge ni ka ce min ashwariya ko ka ce min Kim Kardashian ko ka ce min Murja Kafurna wow sai nayi dariya fiye da tunani wallahi ita kuma ba wai saboda wannan karfin ta ne